ina mai neman Allah ya kiyaye shi sharrin mutane da sharrin aljannu da sharrin barayi da sharrin gobara. Duk mai san Allah ya kiyaye shi waɗannan abubuwan, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sirri, ya ce dukkan wanda yake so Allah ya kiyaye shi sharrin shaidanu na mutane da shaidanun aljannu da sharrin barayi da sharrin gobara da kuma kiyayewan mutuwan fuji'a, to kullum idan zai kwanta bacci sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim kafa 21. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan, to Allah zai kiyaye shi sharrin shaidanun mutane da shaidanun aljannu da sharrin barayi da sharrin gobara, da Allah zai kiyaye mutum da dukkan sharruka wanda suke afkuwa da daddare, da Allah zai kiyaye mutum albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ƙara kiyaye mu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da wannan sirri da muka samu daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ya kiyaye mu sharrukan halittu gaba ɗaya, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.